Na gama da ita. Abadan da. Har da Allah kullum ne kai gama. Za ka yi da tafiyo ne a gida. Kai. Ka san kayan nan da gani wannan sojan za a ci abinci akan yi. Hanya kuna mu zama ke. Za a fi. Lida, menene ya faru? Yayi. Mun ga ku ba ko kama da shi yaya na kama da ke. Ƙarya kuke da ba ku, ko kuma mu je ofis ko kuma ku belin kanku. Adebidida. Yawa. Ya samu kudi. Kama da kudi. Ai, yaran nan sun gashi ne.